أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To zan fara ne da taya mu murnan zagayowar ranar haihuwar shugabar mata ta duniya sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha, wanda aka haifa a ranar 20 ga watan Jimada Athaniya. Ana cewa shekara 2 ko 3 ko 5 bayan aiko manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi. Amma cewa kila 3 ya fi ko duk kowanne ma dai kama, domin sananne ne cewa aurenta ya kasance bayan hijirar manzo Allah da shekara guda ɗaya ne haka. Kaga kenan idan an haife ta shekara 2 bayan aiko shi ne ya shekara 13. Kaga an ta hijira a lokacin hijira shekarar ta 11 ke. To kuma aurenta zai zama tana kamar yar shekara 12 ke. To kuma ta zauna tare da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsu shekara 10 a Madina. In haka nan ne zai zama shekarunta ya kai wajen 22 kenan. Amma ana cewa kuma lura ana cewa shekarar ta 18. In 18 ne kaga shekara ta 5 bayan aiko shi. Allah ya yin akan sami sabani dangane da wace shekara ce, amma ba a sami sabani dangane da ranar ba, wato 20 ga watan Jimada Athani. To da yake muka yi wannan bukukuwan a wayannan kwanakin ne, wasu ma sukan yi tun kamawan watan su ta biki tun 1 ga watan Jimada din, har muka yi cewa to a kiyaye 3 ga watan Jimada Athaniya akan tuna da ranar wafatinta, don a wata ruwayan ranar ne ranar wafatinta, don an ce wafatin da ya kasance ne imma kwana 75 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma bayan kwana 95 bisa rubutu irin na mutanen da ba su yin dugo ba su wasai, so da 90 da 50 duk suna zama abu ɗaya ne. Sai aka ce 75 ko 95 duk a rubutun da duk ɗaya ne. Shi yasa ma aka yi tuna da wafatinta a tsakiyar watan Jimadar Ula, kuma a 3 kuma ga watan Jimada Athani. Amma ba a da sabani dangane da ranar haihuwarta. To haihuwar Sayyida Zahra ko shakka babu abin a yi murna ne da shi, saboda Allah ta'ala ya karrama ta da darajoji masu yawa, ya sa kuma zuwanta lokacin da ta zo lokaci ne da ya kamata ya zama abin murna. Har muna cewa ma inda da wata rana da za a ce mata ranar mata ta duniya, to ya kamata ya zama ranar haihuwanta ne. Har ma a wata shekarun baya da yake an ci majalisar ɗinkin duniya sun aje 8 ga watan Maci ya zama shine ranar mata ta duniya. To a shekarun baya akwai lokacin da 20 daga watan Jimada din ya faɗo daidai da 8 har ma yan uwa mata suka yi gagarumin muzahara a Abuja. To sai kuma jiruna suka ɗauka cewa an yi ranar mata ta duniya. To amma ban san cewa ko matan Najeriya suka yi ranar mata ta duniya din a 8 ga watan Maris ba. Amma dai mu muna yin ranar mata ta duniya din a ranar 20 ga watan
jimada asaniya. Da yake kuma shi kalanda mai amfani da wata ya bambanta da mai aiki da rana, suka rika bambanta don akwai tazaran kwana 11 a tsakaninsu. To saboda mene ita wannan baiwar Allah ya mata falololi masu yawan gaske. In za mu ambata sai dai mu ambaci wasu daga ciki. Na san shekarun baya mukan ɗauki kwana 3 a jere muna bukukuwa na tunawa da ranar haihuwarta, kuma kan karanto karatuttuka daban-daban. To da yake duk an sajjala su, duk suna na a sajjale. Ainihin mutum yana da bukata, akwai na sauti ba hoto, akwai kuma masu sauti da hoto, duk suna nan na shekarun baya wanda aka yi a Husainiya, da kuma ma wanda muka yi bayan fitowar mu, har da irin sakonnin da muka an aiko, kamar ba na kasan akai, amma na aiko da sako wanda aka dauka. To irin wannan dogon bayani din da aka yi a wayannan kwanaki yakan zama da tsawon gaske dangane da faralolinta. Yanzu amma tun da muna tunatar da juna ne, ba laifi. Na san kun ji wasu daga ciki a cikin ba'adin malaman da suka gabatar da kalamai, cewa daga cikin babban darajar da Allah ta'ala ya mata shine ita ce ainihin ta sami fifiko wadda wata mace bata sami wannan ba. Ta fi kowace mace daraja a dukkanin matan halitta gaba daya, saboda ka ita ce fiyayyen mata a dukkanin halitta. Ita 'yar manzon rahama ne sallallahu alaihi wa alihi, wadda shi ne kuma fiyayyen halitta. To kuma da zantuka da suka zo daban-daban daga gare shi, wanda kuma ruwayoyi duk sun tabbatar da wannan daga bangarori daban-daban na musulmi sun rawaito da dama daga ciki, wanda yake ba wanda zai musu wannan an faɗa. Akwai kuma wasu ruwayoyin da suke keɓantattu, wanda suke in sun ji sai dai su ce ba su san wannan ba. Alal misali idan ba da misali cewa ainihin kafin a ɗauki cikinta sai da aka ce shi manzon rahama yi halwa na kwana 40, kar ya ci wani abu daga cikin abincin duniya. Don haka ne ma sai ya tashi daga gidan Khadija inda ke kare matar Khadija, ya koma gidan uwarsa ta riko Fatima binti Asad, ya shiga wani ɗaki, aka kulla ɗakin, ba wanda ke shiga, kuma ba a kai masa abinci. Ya kwana 40 a jere ba ya cin wani abinci na abincin duniya, amma yana cin abincin aljanna. Mala'ika Jibril yana kawo masa abincin aljanna, sai da duk ya fitar da duk abincin duniyan da ke cikinsa, ya gama fita, ba ko ɓangaren wani abu na abincin duniya a cikinsa, sai abincin aljanna. An yi haka nan ne domin ana son a kowane ruwan da za a yi sai da Fatima ta Zahra da shi ya zama shi tsintsan ruwan da ya fito ne daga abincin da aka ci daga aljanna. Saboda haka lokacin da kwana 40 ya cika, da ya je kwankwasa ma Khadija kofa, ta ji sautinsa ta buɗe, sai ta cika, sai ka ƙara kyau. Shi ba ce ki ba ta ƙara kyau. To shi kenan ranar daren samun Fatima ta Zahra ne. Sannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da dangane da darajarta suna da yawan gaske, da kuma banda ke waɗansu an roto a dukkan littattafai. Na faɗi wasu ba su musanta ba, domin sai nake wannan magana saboda wasu mutane sun ɗauka ma kansu duk abin da muka faɗa sai sun je sun yi magana a kai, su dangwala bakinsu akan abin da ba su sani ba. Shi al'adar mutum in shi mai hankali ne, bisa hankali, ko da bai karatu ba, yana dai da hankali, in yi ji abin da bai sani ba sai ya shiru ya ce to shi bai san wannan ba, balanta a ce malam. In kai malam ne ka ji wata magana kai baka santa ba, abin da ya kamata ka ce to ni ban san wannan ba, ilimi na da yawa, amma ba duk mujarradin baka san abu bai mai shi ba gaskiya ne ba. Akwai abubuwa da dama da baka san, haka mutu kana samun ƙarin ilimi har ka mutu. Ilminka da game da bakar magana shi shi al-ilm min al-mahdi ila al-lahad, tun daga gunya har zuwa makara ilimi kake wani, ma tun daga haihuwa zuwa mutuwa. Saboda haka kullum kana iya samun labarin abin da baka sani, kuma sai in ka bincika sai ga haka nan. To in baka ji labari ya zama maka bako dun baka taba jin shi ba, kar kai gaggawan cewa
ba haka ba ne, ko kuma ka yi radi, don wasu marasa arzikin lahira suna jin magana sai su dangwada bakinsu su watso maganganu. To Allah ya halin mun lokaci mukan ce ba za mu fasa magana saboda su ba, za mu yi magana alabaci ne in sha'awansu ta motsa sa yi abin da suka yi. Sananne ne manzon rahama yana cewa ita Fatima tu bid'atun minni, Fatima tsokan jiki na, bangaren jiki na ne, bangaren jikin manzon rahama ne sallallahu alaihi wa abin da ke cewa Fatima tu bid'atun minni ya nuna bangaren jikin manzon Allah ne. Ka san ko aka ce bangaren jiki baka cewa bangaren jiki ainihin ya rabu da gangan jiki, bangaren sa ne. Al misali ainihin a haihuwan ba ita Fatima har 'ya'yanta ba, domin al misali haihuwan Imam Hussein an ce Ummu Salama matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ta yi wani farki da ya bata tsoro, sai ta mafarki an yanko tsokan jikin manzo Allah an zo an dora mata a cinyata, sai ta tashi firgigi, sai ta firgita, sai ta je ta gaya manzo Allah ga murgin da kamar an yanko nama daga jikin annabi sai aka dora mata a cinya. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce abinda wannan yake nufi shine Fatima za ta haifi ɗa, ke za ki raine shi. Kun ga ba ma Fatima ba, hatta 'ya'yan Fatima ma tsokan jikin manzo Allah. To kun san ko tsokan jiki ba ka raba shi da jiki, inda duk manzo Allah ya je nan suke a darajar da yake. Gashi ma annasin alqur'ani walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum wama alladnahum min amalihim min shay. Wanda duk suka yi imani za mu kai masu zuri'ansu inda suke, ba kuma za mu tankwar wani abu daga aikinsu. Wannan nan san alqur'ani, ma'ana idan mutum ya yi imani ya yi aikin kirki ya shiga aljanna, sai a ɗebo masa 'ya'yansa a kawo su a darajar da yake, kuma ba rage aikin shi za a yi a ba wa 'ya'yan ba domin ya je darajar su, ba kuma su ne dai 'ya'yan ne za a ɗauko su sami darajar babansu su kai. Wannan kudin masu imani a ra'ayi masu haka nan, ba wai ba za manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. To kun ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, so ɗan zuri'an nasa suna daidai da shi ne a darajarsa, a inda yake an fahimta a aljanna firdausul a'la. To a inda manzon Allah yake a darajarsa, a nan ne amirul mu'minin ne yake, a nan Fatima take akwai, a nan ne Hassan yake, a nan Hussein yake, a nan 'ya'yan Hussein tara suke. In ka ce to ya zai haka nan, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In baka so haka nan ban ka ji haushi ka mutu. Shi Allah hakim ne. Kun san Allah ta'ala a lokacin alƙawari fa kama aziz zaka ga ce azizun hakim, azizun hakim, azizun. Ma'anan aziz yana iya yin komi, amma kuma baya wauta. Komi da yana yin shi bisa hikima. Me ita ce hikima? Hikima ita ce aje kowane abu a mahallinsa. Kuma Allah adali ne, baya zalunci, inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. To kuma me ya adalci, ko kuma inda an zan matutar in ce mecece adala? Adala ita ce ba kowane ma'abocin haƙƙinsa. To Allah adali ne, Allah kuma hakimi. Duk abin da yake daidai, duk abin da ya daidai ne, kuma daidai nan wato ya kai mikilarin da aka ce mashi kamil, inda ingilishi zan magana ce perfect ya kai a ce mashi yanzu ya kome akan perfection ne, itikan da larabci akan itikani ya kome duk abin da yake daidai ne. Dubi yadda ya mutum ala ahsani taqwim. Idan kana ganin yadda aka yi mutum ba haka ya kamata a yi shi ba, ɗauko fensir ta takarda zana mutum yadda ya fi kamata ya dace, sa kunni inda ka gafi dacewa, sa ido mu gani inda ya fi dacewa, ba inda Allah ya sa ba, mu ga dodon da za ka zana, dodo za ka zana, ka kaddara inda a ce baki an yi shi wajen ƙeya ne ya ka gani, ko ido an yi a goshi ne, ko hanci an yi a kafaɗa.
ko wani abu kamar to kan sawwala yadda ko ala ahsani taqwim Allah ya saboda haka komi nasa yayi shi ne bisa itiqani perfect. To shi adili ne, shi kuma hakimi, da kasantuwansa aziz mai yana yin komi, to yana yin komi bisa hikima. To tun ragi ne ran zai Allah ta'ala ya zaɓi cewa zai halicci mutum kuma zai dora shi doron ƙasa don ya gwada shi, ya kuma zaɓi zaɓaɓɓu waɗanda su ne za su shiryar da mutane, wanda in an bi wannan shiryar nasu ne za a je zuwa gare shi, ya gama tsare su. In ka ji haka nan ka bi kai ka tsira, in ka ce dan me za a yi haka nan, to yadda ka ga ya dace ba yadda Allah ya ba. Wanda duk yake ganin abin da Allah ya ba daidai ba ne ya tuhumi Allah. Ai laifin da Iblis yake nan, da aka ce sujada ga Adam sai ya ce ai shi ya fi Adam, domin shi an halice shi da wuta ne, shi kuma Adam an halice shi da yanku ne, kuma wuta ta fi yanku. To wannan menene Iblis a takaice yake cewa da lisanar hal, ya abin da yake Iblis yake cewa shine Allah bai yi adalci ba. An bayyana abin da yake cewa Allah bai yi adalci ba, ya za a yi a halitta da wuta ya kuma yi halitta da yanku, sannan sai ce wutar halitta da aka da wutar ta bi halitta da aka yi da yanku. To amma haka Allah ya yi, mai Iblis ya ce abin da Allah ya ba adalci ba, ya tuhumi Allah. Ibara kan samu mu a cikin ƙa'idodinmu na imani akwai abin da muke ce ma adala. Bayan tauhidi akwai adala. Tauhidi da adala sun bambanta kaɗan, amma lazim ne kai tauhidi shine kadai ta Allah, lazimi ne kuma kai adala ka ce Allah din nan adili ne, ma'ana abin da ya duk abin da ya daidai. Amirul ya fassara wa'annan kalmomi guda biyu, at-tauhid da adala, a kalmomi sauƙaƙa wanda masu ma'ana dogaye wanda za a rubuta littattafai wajen bayaninsu. Ya ce at-tauhidu Allah tatawahama, wal adalatu Allah tattahima. In kaji muku da rufa a yadda Bahaushe kace, in ce at-tauhidu Allah tatawahamahu, wal adalatu Allah tattahimahu. Me ya tauhidi? karkai wahamin Allah, karka sawala Allah, duk ba za ka sawala Allah, sallar Allah ba zai sawala maka. An bayyana kun san inda muka ce aljanna, wani abu zai faɗo a ƙwaƙwalwanka ka ci tunanin aljanna ta jirimin ta ranar, duk abin da aka faɗa na zai ka sawala a ƙwaƙwalwanka kai. To amma ba za ka yi sawala Allah ba, aka ce Allah ta'ala kai shiru kawai, don ƙwaƙwalwanka in ta sawala maka wani halitta to ba Allah ne ba wannan. An fahimta. In kuma wannan kake bauta ma da kai da mai bautan gunki duk tafiyan kuɗa, don shi ma mai goman gunki mai bautan gunki sai da ya sawwala ubangijin a zuciyarsa sannan ya yi shi a waje. To adala kuwa Allah tattahimu, karka tume shi, karka tume Allah ka ce me yasa yi kaza ko don me bai kaza ba, ka tume Allah ke. Allah adili, Allah hakimi. To ina ga muku ne wannan in abu ya Allah ta'ala tun farko dun rangi ne ran zane ya ga daman cewa wannan ita ce sai da nasa'il alamin, wannan shine fiyayen halitta. To an gama Adamu da Hawwa da aka zauna su aljanna, Adamu sai ya sha mamaki, sai ya ga wata sarauniya a cikin aljanna ta sha ado, ya ganta tana da kambi, ya ganta kuma tana da waɗansu abin kunni masu na ƙalƙali, ya ga bai taɓa ganin halitta da kyan wannan ba. Ya ce ya rabi, wannan matan da nake gani kayi wani mutum ne kafina? Ya ce wannan da kake gani ita ce shugaban matan duniya, za ta fito daga cikin tsatsan kai. Shi wa'annan abin muku ne da nake kallo kuma suna kalkali, bai ce wannan ‘ya'yanta ne Hassan da Hussein a cikin aljanna ya gani. Tun rangi ne ran zane Allah ya riga gama abinsa, ya shirya hakan ba bisa haɗari ne ainihin ya zama an haifi sai da Fatima ta Zahra ba, bisa haɗari ne, bisa design ne na Allah
mahalicin sama da ƙasa. Sai ya shirya cewa ita ce za ta zama sila tsakanin manzon Allah da amirul mu'minin, kuma ta hanyar da za a sami sauran a'imma. Daga cikin riyadu da muka ce assalamu alaikum ya waladatul hujjaji alal nasi ajma'i, ita ce uwar hujjoji akan mutane gaba daya. Mijinta da 'ya'yanta 11 su ne ausiya din manzon rahama sallallahu alaihi wa. Wannan an riga an shirya shi ne, ba wai an zo nan ne aka yi ba nan aka shirya ba nan ba shura aka yi aka zaɓe su ba. An fahimta, Allah ya riga ya tsara abin shi ne, ya shirya abin shi ne tun asali. Ya shirya cewa ausiya za su zama ta hanyar ta ne, ko kuma shirya cewa ita ce sila tsakanin amirul mu'mini da manzon Allah. Sai zama an hada su, ita aure amirul mu'mini. Aka ce an ma cewa ma inda ba a ce babu amirul mu'mini to da sai da Zahra salamullahi alaiha da ba ta da kafa'a, kuma da ma ba zai wuce aure ba, saboda ba wanda ya sai aure ta. Mutum ɗaya ne rak a duniya ya cancanci a auri Fatima ta Zahra, shine amirul mu'mini. To shi ya fita daraja, duk darajanta shi ya fita, don daga manzo Allah sai shi, sannan ita, sannan yayanta. haka ne ma ko wani addu'a da ake yi Allahumma bi haqqi Fatima wa biha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawdaifiya. Wannan addu'a yana da zurfin ma'ana, ainihin ana samun ijaba far daya ce ya rabbi da haƙƙin Fatima da babanta da mijinta da 'ya'yanta ka yi man kaza, sai ka kuma nan da nan ko Allah ya maka. Kaga wannan kamar yankan wuka. Daga ciki cewa ainihin Allah ta'ala ya so bisa hikimarsa, ya so ya zama cewa ta hanyar ta za a gaji manzon rahama sallallahu alaihi wa. Wato kenan da Allah ya so da ya zama manzon Allah yana da dan kuma sai a sami zura, amma sai Allah bai shirya haka nan ba. Sai shirya cewa ya zai bashi, yan nan ita ce za ta haifi 'ya'yansa. Wannan babban daraja ne, na cewa ainihin su mata kamar an darajta su ne ma da wannan darajan baya ga tun da an darajta sai da Zahara ta wannan hanyar, su ma an darajta su ta wannan hanyar, ganin cewa sai aka sa wanda zai gaji fiyayyen halitta mace ce. An fahimta, kaga kenan ba wani wanda zai ce mana mace ba ta da daraja, don akwai wasu da suka ce mata ma zai Zahara suka ce mata mace, ma'ana ba ta da wani matsayi, illa ya ka ita mace ce kawai shi ke. To matsayi haka nan kuma har yanzu akwai masu zaka wani yana magana yana ce ai ka san rauni irin na mata ka san rauni irin na mata, shi yasa ta yi kaza ta kaza, rauni ne irin na mata. To ita ainihin masuma ce. Wannan rauni da kuke da ke jingina masu so suna iya rauni amma ba ita ba, ko suna iya rauni na mata ko so, amma ban da ita masuma ce. Wannan daraja da Allah ta'ala ya mata to ranar gini ne, to ranar zane, ya riga ya mata wannan daraja din, ya fifita ta akan dukkanin matan halitta gaba daya. Ita sai da ta sa'ir alami. Ya zo a ruwaya wanda su sauran suna da shi, ayin ce Fatima ta Zahra sayyidatu nisa'il ahli janna, ita ce shugaban matar 'yan aljanna. To an san kuma duk wata mumina da Allah ta'ala ya ɗaukaka, kaga aljanna ce makomanta. Sai aka ce a aljanna ita ce tafi kowace mace, kaga ta fi kowace mace kenan. Wa sawa'un wace wannan, ko Maryam Imran ce uwar Isa alaihi salam, ko kuma ko Asiya binti Mazahim ne matan Fir'auna, ko kuma wasu mata da Allah ta'ala ya ɗaukaka ne. To duk ita Fatima ta Zahra tana birbishin su, saboda ita ce sayyidatun nisa'il aljanna. To na san wani lokaci ban kan so in yi magana dangane da
kokarin tawaye darajarsa ta da wa'yansu suka yi ba, amma na sun hatta a littattafansu sun faɗi abubuwa daban-daban. Suka ce daga ciki suna ce mata ita siddiƙa ce, su ma suna cewa ita siddiƙa ce sunanta. Ma'anan siddiƙa wata abin da ya fito daga bakinta gaskiya ne, kuma su ma waɗanda suka ja da ita sun mata shaida cewa ita siddiƙa ce, a maganganun su za ka ga wannan ita siddiƙa ce. To amma sun ƙaryata ta saboda bukatuwan kansu, kazandu sun ƙaryata ta kuma bai zama sai ta zama ba ta zama siddiƙa din ba. Har wala tana da wani tsaye, ita muhaddasa ce. Kun sa akwai wani hadisin da ama suke da shi, wai suka ce a cikin waɗanda suka gabata, wato al'umman da suka gabata, akwai waɗansu mutane ba annabawa ba ne amma suna mala'iku na magana da su, ana ce musu muhaddisi. Aka tambaye shi annaba ya ce su ba annabawa ba ne amma suna magana da mala'iku. Sai ya ce da akwai a wannan al'umman to dawa ne, kina kun san hadishi ne. A hadishi aka kirkiro, wai inda da wannan a cikin wannan al'umma to dawa ne, wato ma'ana a wannan al'umman ba muhaddis, akwai muhaddisun a zamanin da. To ya za ka yi ka kwantata wannan? Za mu tambaye su mene ma'anan alkur'ani da ya kira wannan al'umman ummatan wasata? Mene ma'anan inda Allah ta'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, khayra ummatin ukhrijat lin-nas? Wace al'umma ta fi a cikin al'ummomin annabawa duka? Ku gaya mini. Al'umman wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wannan al'umman ma wannan manzon da su da al'umman annabi Musa, wace ta fi daraja? Al'umman zuta. Da su da al'umman annabi Isa, wace ta fi daraja? Da al'umman Nuhu da Ibrahim, zuwa sai suka fi daraja? Wannan al'umma. To mai anan kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ma'anan ummatan ja'alnakum ummatan wasata. To ya za a yi al'umman bani Isra'ila ana samun muhaddisun suna magana da mala'iku na magana da su, amma su ba annabawa bane, amma a wannan al'umman babu. In haka nan ne sun fi wannan al'umman, ko ba haka bane? Sun fi wannan al'umman, saboda mene? Akwai muhaddisun a wannan al'umman amma ba su son wa'annan muhaddisun, sai suka ce ba su. To sai da Fatima ta Zahra muhaddasa ce, mala'ika Jibril yana magana da ita baka da baka, amma ba annabiya ba ce. Kada wani kuma ya je ce ai gashi nan sun ce annabiya, to ba annabiya ba ce. Kun ga annasin alqur'ani, ya maryamu qunuti li rabbiki wasji warka'i ma'ar raki'i. Maryam aka gama, ya maryamu qunuti wasji warka'i ma'ar raki'i, an umarci Maryam Imran. Da kuma ainihin ta ga wani ya bayyana ta kamar mutum, ta ce ni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala inna ma ana rasulu rabbi la ahaba laki gulaman zakiya. Wane ne yake magana da Maryam? Mala'ika. Ta ga mala'ika ba da shi ba, ta ji mura shi ko ba da ji ba shi ba. To da ita da Fatima Zahra wata fi wata. To Fatima ta ga Jibril ta yi magana da shi, sai dai ba ka so ne. In ba ka so shi kenan, in ba ka da ruwa mun wana da shi, ba ka sani ba mun sani, sai ba za ka rike kayanka. Amma ka so ka ce mana ba haka bane, ba ka isa ba don ba ka so. Dalilin kin ka ce ba ka ba shi altaban su, oke ba ku so ne. Wanda na gabatan ku da kuke bi ba su son haka ne, sun san muhaddisun ba su son muhaddisun. An gama. Har ma suna ce musu a'imma, suna ce musu ai ga sun ce su annabawa ne. Ba annabawa ne amma muhaddisun. Duk a'imma muhaddisun. Duk ma'asumi yakan yi magana tun yana cikin uwarsa. Haka Isa alaihi salam ya magana cikin uwarsa, dan da ya fito yana jariri ya magana da ita. Haka sai da Khadija bintul Khuwailid ta gaya ma
manzon rahama sallallahu alaihi wa yadda take ciki tana magana da ita. Haka kuma ‘ya'yan Fatima duk sun magana da ita suna ciki. Haka duk ma'asumi yakan yi magana a ciki, kuma yana fitowa yana jariri yana magana. In ka ce to ai ba a gaya mana hakan nan ba, sai ce ai hakan nan ruwaya ya zo mana da shi, kai ne baka sani ba. Amma ka san cewa Isa almasihu ya magana yana jariri ko? wa yukallimu nasa sabiyan wakala ko, yana magana mutane yana jariri, kuma yana yaro yana magana da mutane. Yayi magana yana jariri ran da suka ce ya marmi anna laki gulamun wala musasku kiba wala mai laki ne dai ayin da yake ce suka sa na mamaki ya ce zaki zo da ba dan uke kuma mutumin kirki, babanki mutumin kirki. Ta sai ta nuna fa ashar kai kalo kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Me yace? قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبارا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. to haka nan zalika Isa ibn Maryam, to haka nan duk ma'asumai suke. Salamun alaihim yawma wulidu wa yawma yamutuna wa yawma yub'athuna hayya. Maryam salamullahi ala salamun alaiha yawma wulidat wa yawma tuwfiyat wa yawma tub'ath hayya. Haka kuma ita ma ta yi magana tana jariri. Haka ma duk masumai sun yi, duk gaba ɗayan su, duk limaman shirin nan ba wanda bai magana yana ciki, ba wanda bai magana yana jariri ba. To wannan fifiko ne da Allah ta'ala ya shirya abinsa, ya zama cewa ya shirya cewa wannan annabi shine zai zo a ƙarshe a sako. To kuma in ya zo ya isar da sako ba zai mar muku sakon ne ya rage muku ku fassara ba kitabu wa sunna ya bari ba, kitabu wal itra ya bari. sukan fata bari kamar a kukutu, kitabu wa sunna inni tarukum fikum ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu kitaballahi wa ahla baiti itrati ahla baiti. Kuma an tabbai suwa ne ahla baiti din naka yace Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Kuma a ranan gadar ya jera duka. To sannan kuma da nasin alqur'ani ayan mubahala sun santa, ku zo da matanku da 'ya'yanku, mu zo da kanmu, ku zo da kanmu, ku za ku kawo kanku, ku zo da matanku da 'ya'yanku da kawo kanku, mu ma mu zo da matanmu da 'ya'yanmu da kawo kanmu. Amma kowa ka tambaye shi, to shi manzo Allah da ya je mubahala din nan suwa ya tafi da su, tambayi kowa da ruwayan kowa ba sabani. Manzo Allah da suwa ya tafi, akwai mata a gidansa, akwai matansa na aure, akwai matan Banu Hashim, har yana da yayan Abdul Muttalib gwaggwanninsa. Amma ya ɗauko wata mace ko ba Hashim ya ce ko da ya tafi da ita, da ya je sai ya tafi da Fatima kawai. ta'alo na do abna ana wa abna kuma nisa ana wa nisa kuma anfusana wa anfusakum. To nisa abna ana din nan sai je da Hassan da Hussein, nisa ana din nan sai dauki Fatima ita kai, sai ta fasa amma sun ita shi nisa din wannan gidan. An fahimta ai, da ana nufin ma ko yansu mata ne da ya ɗebi ko matansa na aure ko kuma matan Banu Hashim, don akwai su. To anfusana fa suwa ya ɗauko aka suwa ne anfusana da shi da Ali. Saboda kaga ainihin da wannan aya aka sanar da mu suwa ne abuna na wannan gida, don an sanar da wannan gidan nan da aka ce Ali, ahlul bait nan da aka tabbata ya bare musu da rijis, aka gaya mana to suwa ne ahlul bait, sai aka fayyace mana su sanka ga mazansu ga 'ya'yansu ga matansu ga su kansu. To kaga wannan daraja ce ta ita sai da Fatima ta Zahra, sai ita kadai aka shira ta nisa gaba ɗayan ita kadai. Karkai mamaki don Allah ta'ala ya ambaci Ibrahim a umma, inna Ibrahim kana ummata, umma ya kira shi qanatan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
umma. To ita sai aka kira ta nisa, sai aka sanar da musu wayannan su ne ita ce cikin nisa din na wannan gida. Kaga an fayyace mana itra din nan, an fayyace mana gidan nan, sai zama ita ce sila tsakanin manzon Allah da sauran ƴaƴan da za su zo a gidan. To in muka dunga faɗin darajojin da Allah ya mazahara za mu daɗin gaske muna kawowa. Ta wanda na ce tun da alhamdulillah yanzu an sassajara na kan ga waɗansu shafuka, kamar wani shafi yana nan mai suna tafsiri da jawaban jagora, na ga sun zo ɗauko saututtuka na zaman maulidin sai da zahara na baya wanda aka yi a Husainiya da wanda aka yi daga baya, da kuma in ka duba YouTube shi ma ainihin ABS su masu sassa na shekarun baya duk zaka gan shi, duk wannan mutum zai iya sauraron ma na da wanda muka karanto, muka ɗauko littafi muka karanto daban-daban, da yake ba sai mun dunga maimaita wannan ba. Na san kuma nukan yi magana, na san ina yi da masu hankali, kuma na san waɗansu mutane sukan daɓa bakinsu akan abin da ba su sani. To mun san babu da magani, saboda wani lokaci mukan ce to wai za mu fasa magana ne saboda waɗannan mutane, za mu ce ba za mu fasa ba, za mu yi magana mu da masu hankali, su kuma su daɓa bakinsu, ko ba komai wasu daga cikinsu su sana'ansu ce, sun ɗauka ma kansu duk abin da muka faɗa sai sun je sun masa raddi, sai sun ce ba haka ba, komai aka faɗa sai sun yi raddi sun ce ba haka ba. To su aikinsu ne, aikin da aka ba su kenan, kwangilar da aka ba su kenan, kuma la mahalata za su biya bukatan wanda suka ba su kwangila, sun ɗauka maka wasu kuma ta yi wauta ta ɗibe su wannan. To akwai wata magana da nakan yi a lokacin maulidin sai da tsara, wanda nakan ce ba na son in yi wannan magana, amma yakan zama dole ɗan taɓa ko yayi kan cewa shine in Allah ya maka daraja, ba kawai hadisi ake samu ya ce kai ne kake da wannan darajar ba. aka rudu kalamai na bai don na kawo wannan. Idan Allah ta'ala ya ce wani na da daraja, to sai ka ga cewa akwai jarabawan da aka yi masa wanda ya nuna ya cancanci wannan daraja. Dukkanin darajoji akwai jarabawai. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa yana cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i yawa. Ya ce kuma daidai gwargwadon girman daraja, daidai gwargwadon girman bala'i. Ya ce kuma tun da annabawa su aka fifita a cikin sauran mutane, su suka fi kowa shan wahala, kuma tun da shi ne shugabansu shi ya fi kowa shan wahala. To mutum ya cewa to me yasa za a yi haka? Su wa'annan ba suna da gatanci wajen Allah ba Allah ya musu daraja ba tun ranar gini ranar zare. To mai zai sa in suka zo duniyan nan ba zai zama kawai sai su zama kawai arzikinsu ya dinga faduwa daga sama, su cin manna da sarwa kawai, su kuma a gansu lafiya lau, ba su ciwo, ba wahala, ba wanda ke zagin su, ba komai nasu lafiya lau, kuma su yi mulki gayan mulki, sannan kuma ba abin da zai same su. To me zai ba zai haka nan ba? Amma kuma in aka yi haka nan, to ta ina ne suka cancanci wannan darajar da aka ba su? Kun san ana jarabawa a makaranta, ana jarabawa, wanda bai makaranta ya sani me ma'anar jarabawa. Daga ba da misali in ce inda za a ce akwai wata makaranta, duk wanda ya makarantar ko duk inda je ya rubuta jarabawa, to ana ba shi maki 100%. ko me ya rubuta 100%, kuma an zo rabon certificate kowa za a ba shi first class. To da Allah wannan makaranta ce? Za ka ce ta ba haka ake ba. In kowa zai ci, na ta kan taɓa labarin wani malami da aka ya koyar lokacin muna ɗalibai a SAS, amma ni bai koyar da ajinmu ba, amma ya koyar da wasu wanda suke shekara guda da su, ana ce masa Abdulkadir, wani ba misiri ne. To ko ban sani ba ko yana kan nasa da ɗan motsi ne haka. To shi makinsa ko dai 0 ko 100 fawqal 100 aka yi, kun bai cika gani sosai, ya kyalle irin su in yi kayan rubutu mace sai 100 fawqal 100 sai baka 100% kawai. In kuma ya ga baka iya rubutu sai 0 sai baka 0. Shi makinsa kenan, ko da in ma 0 ko in ma 100 fawqal 100. To akwai wani bai iya larabci sosai ba, aka
aka ce to ya za a ke biya to ya sai da zai sai ya je ya samu wani shafi ya haddace ya rubuta da ya kallar ibrahim kare ce me a kokari na kawai sai gashi to wannan abin da ya shi wannan kaga jarabawa yake yawa ba jarabawa ke ba jarabawa ana gwada gani a ga ka ci ko baka ci ba to ana gwada bayan Allah ne in Allah ta'ala ya mutum daraja sai kuma ya jaraba shi da jarabawoyin da zai ahala shi ga wannan daraja ne saboda haka su annabawa duk an musu jarabawa a zargin su kuma ulul azmi su suka fi shan wahala kun ga Allah ta'ala ya ce mu manzo Allah fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusul wala tafajjal kai daure kamar yadda sauran wanda Allah ya ma'azam manya daga cikin an ce ulul azmi guda biyar da Nuh, Ibrahim, Musa, Isa da wannan manzo Muhammad sallallahu alaihi wa su ne ulul azmi min ar-rusul to kuma Allah ta ce wa qad ahidna ila adam min qablu fa nasiya falam najid lahu azma ce adam mu mishi alƙawari tun farko sai ya manta saboda ka ba samu azma tare da shi saboda ka adam ba cikin ulul azmi amma da cikin masu warai akwai masu cewa adam ma yana cikin ulul azmi shida to amma dai da nasa alƙur'ani an ce falam najid lahu azma saboda ka so ce biyar ne kawai to sai ana ce manzon nan ya daure haka ma ulul azmi suka daure kun ga annabi nuhu alaihi salam an jaraba shi da jaraba yace makasa fihim alfa sanatin illa 50 ama wannan alfa sanatin illa 50 ama din nan ne yana kira ne ba wai shekarun rayuwarsu bane shekarunsa ya haura dubu ana cewa ya 200 ne shekarun annabi nuhu kafin ya bar duniya amma 950 yana da'awa ne kuma mutane ba su ansa sai kalilan to sun sha ba shi wahala kuma su mutanen suna zuwa jil bayan jil generation bayan generation ba wai sai yana nufin su ba duk suna tsawon rai ne kamar shi ba don an ce mutum ya zo mutuwa tsoho ya zo mutuwa zai tara yaran sai ce to yara ni ma dai kafin babana ya mutu ya yi man wasiya cewa kar in kuskura in ji nuhu saboda kuma kar ku sari nuhu wannan shi ma babana haka kakana ya gaya masa haka nan ni kuma nake ga kuma ku gaya ma 'ya'yanku sai ce baba ka mutu lafiya ba za mu ji nuhu din ba in sun zo sai su sa hannunsu a kunnuwansu su dodo da kunnen su wuce su ji kuma ya sha walha an ce an suka lakaɗa masa duka su wurgar da shi a wajen gari bayan ganuwa a nufin cewa sun kashe shi sai su ga ya dawo to kaga ya sha wahala kun ga annabi ibrahim da ya sha wahala kun ga inda aka tattara dalan kirare akan za a kona shi kuma an ɗauki lokaci ana tarawa don an ce mutum zai abin da ke bakance ya ce ko kuma ce ya ce a sha alwashi in wani nasa ya dawo gida lafiya lau to zai sai ɗaurin kirare ɗauri 10 ya kai don a kona ibrahim ko kuma matarsa ta da cike ce to ba an dare ba haifa mana namiji in an haifi ɗa namiji sai na ɗaura kirare ɗauri kaza in kai don a kona ibrahim ko in ta sauka lafiya zan ɗaura kirare kaza ɗauri kaza in kai don a kona sai suka dinga tarawa sai da him ya kai ya zama katon dala sannan suka cinna wuta wutan ta duburu tana huci tana nufo su an ce ta lashe wasansu to suka rasa rasu dai sai aka shedan yi masu wayan a sashi a majejewa ne aka sashi a majejewa aka wurga yadda za a tsakiyar wuta Allah ta'ala shi wutar ta zama sansanya kuma mai daɗi ga annabi Ibrahim to wannan yana mutum kun ga Ibrahim ya sha wahala da ƙarshe da Namrud ya ga wannan ya ce kai to lalle wannan Ibrahim wannan abin naka ya kai inda ya kai yanzu duk uban wutan nan baka mutu ba to gaskiya in muka kyale ka zaka bata mana kasa saboda haka yanzu an kwace passport ɗin ta kasar kawai an kwace yan kasan sai aka kore shi to kun ga kuma annabi Musa kun ga inda ya sha wahala da Fir'auna ya bashi wahala duk da Fir'auna ya so ya kashe shi tun yana jariri amma Allah ya kare shi to da ya dawo da sako ya sha wahala daga Fir'auna
bayan kuma shan wahalar fir'auna ya zo ya sha wahalar bani isra'ila bayan an tsamar da su duk kisa na nan yadda annabi Musa ya sha wahala har manzo Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa bara'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha wanda suka yi imani da Musa kuma suka cutar da Musa. To kun ga haka kuma Isa, kun ga shi ma da aka ce sai kawai ba wani abawa ta sai da aka shi kawai sannan Allah ta'ala ya tsamar da shi. To haka ma kun ga wannan manzon duk kun san inda ya sha wahala daga wajen Qurayshawa, haka kuma ya zo kuma suka yi hijira suka biyo shi da yaƙoƙi gashi nan. To ina shi bai da cewa su duk daraja tana tare da wahala. Haka kuma duk annaba in ka bi kowanne sai ka ji kisan sa wahala yake shi daban-daban kowanne. Ta ba da misalin wahalar da annabi Ayyub alaihi salam ya sha da wa'insu annabawa da suka zo daga annabawan bani Isra'ila daban-daban da wasu annabawa daban-daban da aka yi. To haka nan kuma a imma an kabi tarihin a'imma duk haka suka sha wahala. Wani imami ne bai sha wahala ba. Wa ma minna illa maqtulun aw masmum. Duk haka nan duka duba tarihin da a'imma sun sha wahala. To wannan hikima ce ta Allah, ya shirya cewa in zai ɗaukaka darajarka to zai sa maka kuma jarabawa mai tsanani wanda yake sai ka ci jarabawa ne za ka kai ga wannan. To kuma duk wanda Allah ta'ala ya shirya shi domin wannan za ka ga kuma shi kenan shi ahalin ya ci jarabawa ne, ba domin wai shi dama an gina shi ci jarabawa ne, a'a an sa shi a jarabawa ne kuma amma Allah ta'ala ya sa ya fi karfin zuciyarsa ya ci jarabawa. Wani yana tambayin Imam Rida alaihi salam, ya ce masa an ce ku ba ku sako? Ya ce ba mu sako. Sai ce kana jin yanzu ko a zuciyanku ba ku shi an ku yi zako? Sai ya ce masa ai ka kan tsuguna ko? Ya ce kwarai kuwa. Ya ce ka taɓa duban tsugunan, ka san ka tsuguna ta yana a waje kana iya duba, ka taɓa duba ka abin da ka kusa tsuguna kai? Ya ce ya ce ka taɓa tunanin ka ɗauko ka kai baki? Kai ce kai ce to haka muke ganin zunubi. sun fi ƙarfin su saba ma Allah, amma sun fi ƙarfin su saba ma Allah, abu mai ban sha'awa amma su ba za su taɓa sha'awar su yi shi domin in ya saba mana Allah ba su saba. To kaga wannan daraja ce, an fahimta. Ina faɗin wannan don ita sai da Zahra an zalunce ta sha wahala amma kuma mutane ba su san wahalar da ta sha ba. Abinda suka zai dangane da darajarta shine kawai manzo Allah ce ita kaza ne ita kaza, kuma suka dagula ma hadisan, suka lalata hadisan ma, suka darbe su da wayansu kalamai daban-daban wanda suka bata ma'anansu. Kamar suna da hadisin tasbihatu Zahra 33 nan, to amma sai suka ce ainihin sai da hannunta ya kanta saboda zaka da niƙa. To sai da nan sai aka ce ta nemi a bata bawa, sai ce ga tasbihar ta kai kuma ta maimakon ta sami mai mata hidima ta rika wannan. Amma kuma sannan abu ne tana da mai hidima, tana ma da masu hidima, tana da fobba, tana da barira. Ko wata barira wanda aka ce ainihin lokacin bayan wafatin sai da Zahra ta sha alwashi ita ba za ta taɓa magana ba sai da ayan alƙur'ani. Yarinyar sai da Zahra ce. Akwai fudda wanda aka ce ta ce ainihin wata rana sai da Zahra an kawo mata kuɗi mai yawa daga dukiyarta, dirhami 200,000. in yanzu za a kwatanta shi da kuɗin na naira ne, biliyoyin nairori ne ba miliyoyi, biliyoyin nairori. Sai tana ta ɗiba ta ce a kai mawa ne ta rabu kulla tana ka in ta dawo sai ce wannan kuma kai mawa ne, sai ta ɗiba ta ce wannan, sai ta cikin rabin ta ce kai to sai da Zahra fa yau tana azumi, da za ta rage ko da dirhami 5 sai in siyo mata nama ta sami na buɗe baki. To sai da aka gama duk kuɗin ya ƙare gaba ɗaya, ran da aka kawo ran ta gama raba, sai ta ce to ina ta son tunatar da ke ko ki ɗan rage dirhami 5 a samu a siyo maki nama ki yi buɗe baki.
sai ta ce to da kin faɗa a lokacin da nake rabon da na baki to amma yanzu tun da ya kare shi ke haka aka yi buɗe bakin ba nama. ita ce ɗanta ya ji ta ta addu'a da suna ta makwabtan ta addu'a sai da ya ce ya umma na ji kira ta mutane addu'a ba ji kin makanki ba sai ta ce ya bunayya aljar thumma dar, makwabci kafin gida. Kai na ka ji irin wannan makwabci tukun na kafin gida, wannan da abin sai da zahara in muka kowane janibi na rayuwarta don na faɗin wannan kun ga sai aka ce hannunta ya yi kanta kun san kanta ko saboda daka da nika turmi da taɓar yamar ga dutsen nika tana ta faman shan wahala sai aka ce to ta yi tasbiya ta zara ta wannan wahala. To da yake mutanen mu suke yin hadishin ma wani lokaci ba ko wani hadishi ma da naji aka ce ha tana yin daddawa wai Fatima yar manzo Allah ta yi daddawa ta mulmula ta aje ɗaya nan a dama ta aje bangare abu ta aje wai kai haka nan ba za a ganka ba wai layan zana ke to kaga kana tuna yin daddawa wannan addu'an Hausa ne kaza to irin wa'annan abubuwan zaka ga su suka da baibaye to kuma har wallahi da aka ce Fatima bin Adl minni man abdagadaha faqad abdagadani wa man ardaha faqad ardani, wannan su suna da wannan ruwaya. Amma da suka gano wasu mutane sun cutar da Sayyida Zahra sun guma mata bakin ciki wanda har take cewa an zuba mata bakan cikin da inda nai aka sa masa za su zama dare a gajeren lokaci. Jarabawa ba kaɗan ba na son kawo wannan saboda ba muna jajen wafatinta ba ne, muna murnan haihuwanta, amma sai an kawo maka cewa to lalle wannan janibin lalle ka sani, domin dalili shi waɗannan abubuwan saninsa shine yake sa ka so Sayyida Zahra. Kun sunan suna da aka sa mata Fatima, mala'ikar Jibril ya zo da suna ya ce ma'anansa fansa, ma'anan Fatima kenan fansa. Me ma'anan fansa? Ita fansan masoyinta ne daga wuta, duk wanda ya so ta ba zai shiga wuta ba. To ya za ka so Sayyida Zahra? Sai ka santa. Ba ka sanin Sayyida Zahra sai ka san manzo Allah, sannan kuma sai ka san Amirul Mu'minin, sannan za ka san Sayyida Zahra, sannan za ka san Hujjaj salamullahi alaihi. Amma wannan ma duk sai mu ce maka farko ma kamar yadda Amirul Mu'minin ce awwalud din ma'rifatu, farko addini sanin Allah, sai ka san Allah sannan za ka san manzo, sannan za ka san hujja. Kamar wannan addu'a Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam ta'rifni nafsaka lam a'rif rasulaka, Allahumma arifni rasulaka fa innaka in lam ta'rifni rasulaka lam a'rif hujjataka, Allahumma arifni hujjataka fa innaka in lam ta'rifni hujjataka dalaltu an dini. To kaga wato farko sanin Allah ne. To bidun haka ne ma in muna magana da irin dangane da kamar darajojin Sayyida Zahra, ba matakin farko shine kai ka fahimci daraja ba, dun ba za yi wa ka sani ba, sai ka zo daga tushe, sai ka bi daga ka faro daga mafara. Yawa ina kai ina saninta tunda baka san babanta ba, kai a wurin ka babanta mutum ne adi wanda yakan yi kuskure, wanda yakan karanta alqur'ani ma a gyara mashi, wanda yakan yi mantuwa, wanda yakan yi rukano a wajen ku haka ku wace kuna to tunda wanda ke da wannan ta annabi bai san annabi ba, tunda bai san annabi ko ba ina shi na sanin Sayyida Zahra ba zai san ta. Don haka ma bil'atun minni ina sai suka je suka ban abu gaza da yake kuma suna da hadisi ya ce ridalla ma'arda Fatima, yaddan Allah na gar kai tsaye, don an ce wanda ya fusata Fatima ya fusata Allah, ya fi zamba zaman za Allah ne kai, wanda ya rije ma Fatima ya rije ma annabi ne, wanda ya rije ma annabi ya rije ma Allah. To wanda ya fusata Fatima ya fusata annabi, wanda ya fusata annabi ya fusata Allah. Sai kuma aka ce fushin Allah yana tare da fushin Fatima, yardan Allah yana tare da yardan Fatima kai tsaye. Alhamdulillah suna da wa'annan rawayoyi. To amma ya ne an aka duba da suka duba suka ga suwaye suka cuci Sayyida Fatima, suka ga kai wannan abu ba su a sani, sai suka dawo da sabon magana. To wannan ba haka bane, ainihin abin da ya faru ma ba na son wannan dogon bayani, sai suka tama zuwa za ƙwarwai za su bizini
to lalle abin da ya faru da Sayyida Fatima ba zai yi wa abizi ba, darajanta ba zai biznu ba, musibobin da ta shiga ciki ba zai biznu ba. Tarihi ya sajjala kuma yana nan sananne, da shi ne ta sami manyan darajojin, kuma da shi ne sanin waɗannan masibobin na ta yake sa ka so ta. in ka so to shi ne zai zama fansa gare ka. An ce lokacin da Huru bin Yazid aka tura shi ya tsare Imam Hussein, da ake cikin magana sai ya ambaci, sai aka mace sai da zara, sai Imam Hussein sai riga idan Huru ya kada hawaye sun fito, ya ce to wannan mumini, domin duk wanda ya kuka saboda son Fatima to lalle mumini. Don ƙarshe ko sai ga Huru bin Yazid ya dawo bangaren Imam Hussein, ya fitin karo yan namaki har ya shahada. Alaman son ta din kaga dole ka san ita ce wace ce, kada bukatun ka san wannan. To da yake yanzu na san muna maulidi, ba na son in bata mana rai, ba na son kuma in kawo mana kalamai daban-daban, amma zan yi nasiha ga mutanen da suka ji su ɗauka sai su ɗauka ma kansu sai su magana ga abin da ba sani. Ƙa'ida na hankali da ilimi, don ilimi dama ana dora shi akan hankali, sai da hankali sana ake ilimi. Ƙa'idan hankali da ilimi shine in ka ji abin da baka sani ba to karka ce ba haka bane, domin kasantuwan in abu da gaskiya ne kai baka san shi ba bai zama ba haka ba. Kun ga muna cewa da za mu tambayi ko da ba amini, na san ba son wannan suna amma dai shikenan, to ban ce sauran barin ce ahlus sunna wal jama'a, to ko da sunni ne ahlus sunna wal jama'a kace masa wane ne cikin manzanni, wane ne fiyayyen manzanni, zai ce maka Muhammadu Rasulullah. Ko na sun suka musanta cewa an ce Allah ya halitta domin annabi na sai su musanta da wannan, amma annabi ya fi kowa, za su ce ya fi kowa, haka shi ke alhamdulillah. To wannan cewa annabi shi fi kowa din nan yanzu shine itikadin yahudu. Tambaya ne nake, yahudu haka suka dauka? Sun dauka shi ba annabi ba ne, wannan sun dauka ma addinin shi kirkiro. To shine itikadin nasara. To kasantuwan su yahudu da nasara ba su san wannan ba, da su hindu da su duk masu addinai daban-daban, kasantuwan ba su san manzo Allah shine fiyayyen halitta ba, shine shugaban manzanni ba, sai tashi haka nan ba su sani ba. To haka nan in ma baka san sai da tuna sayar alami ne ta fi kowa ba daraja cikin mata, kasantuwan baka sani ba bai tankwada darajarta da komai ba, tana nan da darajarta, kai ne baka sani ba. Amma ka'idan hankali da ilimi yana in ka ji abin da baka sani ba sai ka yi shiru ka ce ni wannan ban sani ba, ko kuma in kana da ahaliyan ka bincika to sai ka bincika. Na san wasu ba zai yi ka zama kana da ahaliyan ba, hatta ko ka yi karatu, tun da yawan wanda wasu sun yi karatu yanzu haura 60, yaushe za ka je ka tankwashe kafa a gaban malami kai karatu, ka riga ka wuce wannan. in gemu ya yi fari kuma jiki ya fara su kurkucewa, tun da ƙuruciya ya kamata a cire girman kai a ji a tankwashe kafa gaban malam, ai karatu to ba a yi ba, an girma kuma an ɗauko a bayan malanta an yaba. To na san shi ka ɗauko littafi ka karanta kawai ba za ka gane ba, don in ka ɗauko littafi ka karanta kawai ka iya larabci ba za ka gane ba, don ɗaukar littafi ka karanta ba ta hanyar na ake ganewa ba. Ana zuwa ana cire girman kai ne a tankwashe kafa gaban malam a koya, an fahimta ai yawa. Saboda da a ce ana ɗaukar littafi ne a karanta, to da yanzu da muke fama da karancin likitoci sai mu ce wa ya turanci, duba wanda suka turanci, to shi kenan a samu textbook na medicine duk ka karanta, likitan kun likite sai a shiga operation kawai, a shiga tiyata, yanzu a shiga kisan kai abin da ke ba ruwa kenan. Yanzu na mutane suka ɗauki littafin ba ganewa suke ba, aka su ɗauki ba sai su gane ba, saboda ba ta nan ne ake ganewa ba. Makaranta za ka je ka ƙi ka je makaranta, ka riga ka ce kai malami.
to shi za ka gane. Amma dai na sha da muku in ka ji ba abu ba ko ba ka san shi ba to sai ka ce to wannan ban san shi ba illa ya ka fita. Hatta mazantukan da aka ce mahaddisu an bani Isra'ila wala kharaj suna da shi wannan cewa ainihin idan muka ji magana bani Isra'ila sun faɗa Isra'ila sukan faɗi magana a cikin littafin su akwai gaskiya akwai ƙarya an cakuɗa ne. Saboda haka in muka ji ƙarya muna ce mata ƙarya ne saboda alƙur'ani ya ƙaryata. An fahimta in alƙur'ani ya ce ba wannan abin ba gaskiya ba za su ce ba gaskiya ba ne, alƙur'ani ya ce ba haka. In suka faɗi wani abu wanda ba mu sani ba kuma ba a karyata shi alƙur'ani ba sai mu musu shi, ba mu cewa ƙarya ne ko gaskiya ne. Saboda mene? In ka ce gaskiya ne tana yiwa ƙarya ne, in kuma ka ce ƙarya ne tana yiwa gaskiya ne. Saboda haka al'abadar in ka ci abin da baka sani ba sai ka shiru. An bayyanta sai ka shiru ba za ka ce ai ba haka ba ya zai zama ka, sai ka ce to baka sani ba. Kamar misali an ce annabi Yakubu ya auri ya da kanwa a lokaci guda, ko ya yi aiki mai makawunsa aiki zai ba shi sai ya dauka zai aure kanwance sai aka ba shi sai ga an kama shi ya sai ya ce baban kamuna sai ce ya kake tunanin zan baka kanwa alhali ga tun kana so sai ka sake aiki baka kanwa sai ya ba shi duka aka suka rubuta littafin su jayi wannan ba mu sani ba abinda wannan ta wurin cewa ya za a iya ce mutum ya aure ya kanwa sai mu ce aka yi shiru ta yi a shari'ar su ana yin haka. Mu a namu ne aka ce wa an tajmu'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, haka da mu altafa a rubuta kaga ma qad salaf ya wuce yanzu ko an hana. To kaga in ka ji an ce suna mutum yana auren ya da kanwa a lokacin su sai kai shiru da bakinka kar ka ce ba haka bane. Ina ba ku misali, in ka ji abin da suka faɗa wanda baka sani ba a ƙaryata shi alƙur'ani ba sai kai shiru, kar ka ce gaskiya ne kar kuma ka ce ƙarya ne. Haka ya kamata kai ilimin da ka ji daga wajen wasu. In ka ji misali ka ji maganan ka ji shi in ka san ƙarya ne a zahirin ƙarya saboda ya saba ma zahirin Qur'ani ba har wannan haka ne. In ko baka sani ba sai kai shiru. To wannan zai zama ya fi maka alkhairi da ka ce kai ai a tafi inda abin da baka sani ba to ba gaskiya ba ne. To sai kuma zan karkar magana da cewa wannan taro namu dama na tunawa ne da ranar haihuwar yar manzo Allah. Na san muna magana da Hausa yanzu language ne ba bariya ba ne. An ce shugaban 'yan sandan Najeriya me sunan shi Kayo da aka ce sunan shi ko? Me sunansa? Me sunan IG? Ba ku san sunan shi ba? Kayo da ko? To kuma menene? To naji ko menene ma sunansa shi ya faɗi cewa wai daga yau ba za mu sake taro a Abuja ba. To na san language ba da san mushi Ingilishi don ya fahimta, amma na in Hausa ma kila a fassara mashi daidai. Sai mu ce masa kai Mr. Kayode yanzu kai IG ne, amma kafin ka an yi aijujuwa, bayan ka kuma za a yi aijoji. In ka sa kanka abin da ya fi ƙarfinka kai za mu ɗora ma alhaki. Nan na ji wancan da karon lokacin da aka yi tunawa da shekara tara bayan masakar Zaria sun zo sun hana a taron inda aka shirya. Da aka tashi ashe sun biyo 'yan su motoci sun tsare a hanya, sai suka tsare motoci biyu sai ɗaya bata tsaya ba ta wuce, sai suka tsaye da ɗaya sai suka kama su wajen su mutum 20 suka je suka tsare. Kuma in sun tsare mutum ba su ba shi abinci ba su ce mashi komi, kuma mu kan tura abinci kuma ba mu ganin su. An tura ma akwai lokacin da muka tura wancan na 40 aka kai musu abincin sai su karɓa su wai za su ba su ce kun ba a yin haka nan, wanda ya kai abinci shi zai miƙa mu mutum, amma su sai su karɓa sai su za su ba su. Akai ba kai da kai abinci ba za ma ka gansu ba. To sai aka ce ya kama mutum 20 kuma galiban su mata ne da ya ƙananan yara an da aiki yawa ba su kai shekarun kamo, an kama su an tsare. Sai aka je ana ta mai to me ma'anan kama su, sai aka zo da buhun gwafa aka ce wai an kama su da wayan buhun gwafa ne. To sai mu ce na baya sun yi abin da ya wuce haka na lokacin Buhari sun taba sa soja suka kama wasu yan uwa suka sa su suka rike tuta an sa ya Hussein suka jera bindigogi a gabansu
suka ɗauki hoto suka ce sun kama su da wayannan bindigogin, suka kuma kai kotu. Ranar aka kori kes din, aka sallame su. Bayan da aka mutum ya zo taro na wani abin da muka ce ka kama shirkawa, sun sai gwafansu dama sun zuba a gana masu suna jira. Dama wancan juma'an na 13 ga watan Disamba an yi niyyar za a yi rally da procession na tunawa da waƙa daga babban masallacin juma'a, amma sai aka ji an ce Tinubu za shi masallacin wajen ɗaurin aure, sai aka tato in aka yi za su ce an yi saboda shi, kila ma sai an tsare masa hanya. Ka sa a zari an tsara hanya ne ko suna iya su an tsare ma Tinubu hanya, sai muka ce to a fasa. To abin da mamaki sai daga baya aka fahimci cewa ashe duk masallatan juma'a na Abuja sun jibge sojoji don sun ɗauka cewa za a fito ne sai su buɗe wuta. To shine nan da ba a yi wannan ba, ranar Asabar da suka zo shine suka kama mota guda na yan uwa suka ce sun kama su da buhun gwaba. To su sun kirkiri wani abu suna cewa wai sunan mu wai IMN. Mu san wannan inda sunan ya fitowa, mu ba haka muke kiran kanmu ba, sunan mu musulmi. Kuma in ka ce mana yanzu muna tarurruka iri wasu sunan su biki na murna, wasu kuma na jaje. Muna murnan haihuwan mu a su wannan 14 duk lokacin haihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biki, lokacin haihuwan Amirul Mu'minin zamu biki, lokacin Sayyida Zahra zamu biki. Watan gobe akwai haihuwan Amirul Mu'minin, wannan watan na wannan haihuwan Sayyida Zahra ne 26 13 ga watan gobe na haihuwan Amirul Mu'minin, sannan kuma tsakiyar watan jibi shi kuma haihuwan Sahibar Asrar Zaman. To duka mu muna bukukuwan duk lokacin haihuwansu, sannan kuma muna jajen ranar wafatinsu. Zaka muna jajen ranar wafatin manzo Allah, muna yi na Sayyida Zahra, muna na shahadan Amirul Mu'minin, mana kowanne na Imam Hussein shi ke fice. To akan na Imam Hussein ne suka bude ma yan wuta. To sai mu ce maka, to kai menene naka na cewa idan ma'abota addini suka addini sunan addini nasu a Yemen, wai kuma wai an yi banin a Yemen, su kansu ba su san dokan ba a karanta doka a jarida jaridu suka rubuta a bisa ka'idan doka din. Su lauyoyi mu sun tabbatar da wannan, su kuma sun shigar da ƙara a kotu cewa ainihin ana kiran wannan presidential order. Shi president yake sa hannu, yana iya cewa ya dakatar da wata kungiya na tsawon kwanaki 14 a jere, ba zai wuce haka ba illa iyaka. To sai ya zama an rubuta takarda an ce an soke wata kungiya mai kowar da an yi bani wata kungiya suna ta IMN, ko da kimo mun santa ba. Aka ce kuma Abba Kyari ya sa hannu, shi kun ba shine president ba, shine sakataren gwamnati, kun bisa dokan da ya bayar shi ba zai sa hannu a wannan dokan ba, saboda haka ba doka ba ce ta. Kuma in ma akwai doka ce to kwana 14 ta yaki, yau shekara 5 kuna ce mana wai ba a. To ni na san ma na kama shi lawai mafala na ce ai mu ba mu da wata kungiya sun ta ayyama, ce amma manta da wannan, a ɗauka kungiya ce ba su da iko su hana. To ballantana ka gane mu ma amfani da kalmar Islamic mu ne a matsayin ideology, kamar Islamic mu a wurin mu kamar kace Islamic education ko Islamic awareness ko wani abu mai kama da haka nan, amma ba sunan wata kungiya ba ce. Ko ina akwai Islamu a duk duniya, duk inda mutane suke motsi, to mu kuma sunan mu musulmi. In ka ce to ai ba kowane musulmi yake maulidin annabi, sun ce iyaka ne, wasu suna yi wasu ba su yi, amma wasu suke ai suna da haƙƙin su yi ko. To ba kowa suke maulidin yar manzon Allah ba, yanzu muna maulidin yar manzon Allah. To haka ne, ba kowa ke ba, amma masoya annabi masu bin ahlul baiti ana itibara ce mu mabiyan ahlul baiti, to mabiyan ahlul baiti suna da haƙƙin su yi ko. Mu abin da muke cewa ke din ma ka ce mu daban ne a musulmai, sai mu ce daga cikin musulmi akwai mabiya ahlul baiti, akwai wanda ba su bin ahlul baiti. So mu mabiyan ahlul baiti muna bin wasiyan annabi, amma mu musulmi ne, ba mu taɓa ce maka sunan muna da mun kungiya ba ce. Sannan kuma mun ka ce ma kungiya ce, to ita shi wannan maulidin mu yau fa da haihuwar Sayyida Zahra, yau shekara tun da an ce an haife ta shekara ta ko bayan hijira ne,
to shekara bayan aikon annabi kaga shekara 10 kafin hijira ke. To yau hijira na da 446. Kun ga yanzu yau da haihuwan sai da Zahra shekara 456. to yaushe aka kafa IMN nan? Tuntun ai muke maududin sai da Zahra, kuma ba sai ba duniya ta ce tana yi, ta yi sama da shekara 1000 tana yi. To kuma haka na duna imanin za mu maulidi duk lokacin maulidi. Sannan sai mu tambaye ka wato a ina ne kai kake da iko? A mutum an ce kai IG ne, to IG din Abuja ne kai? Me yasa duk Najeriya ko ina za mu yi taro amma Abuja ne ba za mu yi ba? Wace doka ta ce maka ba za mu yi taro a Abuja ba? Ko a jarida ba rubuta ba, amma ko na yin doka a jarida ne. Saboda ka bai zai muna aikin da mu muka san cewa mun san abin da muke, mun san haƙƙinmu ne mu fito mu nuna abin da muke goyon baya, muna goyon baya, ko kuma nan mu haƙƙinmu ne mu fito mu nuna jaje, muna so mu jaje. Haƙƙinmu ne mu yi wannan, ba wanda ya sai hana. Saboda haka wannan bikin sai da Zahra na ji an ce sun baza jami'an tsaro kiran suna jiran cewa za su yi wani abu, ko idan mutum zai koma gida su ce sun kama shi, ko kuma sun ga ana bin titi su ce ai ainihin ko an tsara hanya, ko kuma IMN ne an yi banin ta, ba da ko hankali ma a ciki, don ba wannan dokar a gaban kowace kotu, ba wata kotu da take da wani doka rubutacciya da aka ce mata a kona ko shi IMN kuma an yi banin ta sababu. Na san wancan karin da lokacin ake ga muka ce wa a Zaria wani majista ya ce ya daura yan wai ai sun yi birnin da IMN, to CCJ shi chief judge ya ce a bashi kwayar. Wa ya bashi doka? Ya ce ka'idar doka sai an kai majalisa ta tattauna in ta tsantar da dokar, sannan sai a kai ma ma'aikatan shari'a su rubuta dokan a harshen shari'a, legal language, sannan a kai ma majalisa ta yi karatun ƙarshe, sannan a kai ma gwamna ya sa hannu, sannan a kai ma shi babban joji CJ kenan, shi kuma ya buga ya raba ma hotuna cewa suna iya amfani. Kuma san ka wannan dokar za ta ce wanda aka samu da laifi kaza horarsa kaza ne, san ka za ta yi. To kuma ƙarshe a Kaduna da suka ce sun yi wannan sai aka ce to zuro ta dokar mana, da suka je suka ce duk wata ƙungiya wadda take amfani da abinda suka kira violence, take amfani da bindiga, take kashe mutane, to an haramta ta. To shekarar mu 40 da yan kai, galiban ku zo kuke yan sanda ina duk da yanku kullum muna harkar nan, kuna firamare, wasu suna firamare, wasu suna secondary, amma mabiya yan sanda ma ba a haife su ba, muna abin mu. Yau shekara sama da 47, sai rana ɗaya ku zo ku ce mana wai ainihin sun kun ba mu wani suna wai an yi bani din, muna da dukkan haƙƙi, mun san kuma haƙƙin an fahimta. To haka wannan ina faɗin wannan ne domin yanzu haka suna ganin cewa kamar yadda suka yi mana wancan makon, suna ganin za su ci gaba da yi, kuma lalle abinda muke ba su tabbacin cewa mu fa abinda muke ba wanda za mu ba su. A lokacin mulkin Buhari shekara 8 da ya yi, ba abinda bai yi ba kuma abinda ya hana. Haka nan kowanne ma in yazo zai nasa iyakan ka aiki din ka shekara nawa ne, mai gidan naka ma shi ma shekara nawa zai zo ya wuce. An yi wasu aiki kafin ka, kuma bayan ka kuma za a yi wani aiki. ba mutum bane office, a wani ke occupying, kai kake occupying, yanzu wata kuma wani zai occupying, shi ke. Saboda kai aikin da ya dace da kai a yaba maka, ko kuma kai abin tsiya a soke ka kai, wannan kuma nasiha ne. Saura kuma da abin da zan karkar magana da cewa tana da ilimin kuma magana cewa da fatan Allah ta'ala ya maimaita mana, ya nuna mana na baɗi da baɗin baɗaɗoɗi cikin ƙoshin lafiya da yaron arziki. Allah ta'ala ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana son iyalan gidan annabi, Allah ya raya mu a tafarkin iyalan annabi, Allah ya ɗauki rayukanmu a tafarkin iyalan annabi, Allah ya sa mu zauna a kabari a iyalan annabi. Allah ta so da mu ya gamar da mu da iyalan annabi, Allah ya gamar da mu da su a gidan tsira insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
cikin magana ta na gama ban ambaci jikan sai da zahara shi ne aliman kuma yi kudu sassaro shi ma an yi kek saboda shi insha Allah wannan na imam kuma yi ranar haihuwar sai da zahara aka yi shi Thank you.